kika bari ni zaki sa na ji kunya, amma in kika so ni zan rike ki amana ne. Idan ne ka guje ni za ka sa na ji kunya, amma in ka so ni zan rike ka amana ne. Idan na yi fushi ta hokarar rashe ne, idan ka ya ka zuciya ta samu sukuni. Taho amshi fure na baka mai kyan launi, domin daga cikin samari kai na ido ne. Wannan shi ne sannadin da na yi sanuni, a zamana da ni da kai ba zan ci amana ba. A cikin yan mata da ke kadai na aminta, mace kyakkyawa mai ado ta ya zan barta. Dole ne in miki hidima hakan na fahimta, ko kwatance in za a yau akan ki na tsafta. Ai irin ki akewa ado na babbar mota, zan yi duk bakin kokari ba zan yi karanta ba. Jarumi na maza an buga da kai an barka, tafiyar kai ne kan gaba suna bayan ka. Kai ka zama tilo na kira ka babu kamar ka, har wani shaukin so nake idan na ganka. Ko cikin mace na yawan kiran sunanka, ni fa kai ne ma ni garin ba zan ki na furta ba. Ki sani da ke zan zauna, Zakaran maza riko hannuna, kamannin mu da ni da ke kamar an zana. a cikin gidanka ni zan zauna. Ke ce za ki zama uwar yayana. Aure na ni da kai ba zan so a fasa ba. Ni da kai na gane masu san juna ne, Masu son su raba da ni da ke yawa ne. gyala masu faɗin hakan kawai zance ne. Ai a soyayya ta da ni da ke zane ne. Rubutun dutse da ni da kai garko ne. Ni da ke ba a raba mu ko suna so ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ni ma ba zai yi ba. Da ni da ke ba a raba. Ni da kai ba a raba. Ni da ke ba a raba. Da ni da kai ba a raba. Ki bani na baki mun wuce kuncin rayuwa. Duk wici ki amshi tallafi har da magayuwa. Ki so ni, mai so ki ai al'amari sarace. Kiki ni, zan haukace ki daure ki amince. A ganni, a ganki an sani min yau dace. So ki bani zuciya har da magayu.
mata. Ai idan da amana ruwa ba zai ci wani ba, ai ba zai ci wani ba. Kowa ba da daram idan ba mata. Sarki Allah ka ba mu sa'ar mata. Ni dan ku zan kiɗa da 'yar gangata mata. Sunan gida kango idan ba mata. Allahu ka taimaken na samu kamata. Idan na samu a rayuwar ta zama ta gata. Za ki jera cikin sahun su manyan mata. Da sake baiwa mai rago shauran fata. Na ji aiki in za a yi shi wai sai an huta. Wanda manyan mata, mata suke salon rawar su da gasaita. A biyo layi a cike tsari a ji labarin gaba. A cikin mata da akwai layin da yake tsarin gaba. Wani labari ne zan furta amma sai nan gaba. Wani labari ne zan furta amma sai nan gaba. Idan da amana ruwa ba zai ci wani ba. Abincin zaki na san ba zai fi kashi ba. Idan rana ta fito ba a ki gani ba. Wai ina mata na kira ku ne ba ku zo ba. Don idan ba ku aiki dan ba zai yi salo ba. Wai ina mata ga kiɗan mata. Garzali gari ko na zo da waƙar mata sama. Na ji daɗi ban gari a cikin duk labari. Karki ce mini mai zari. Wadon amana a zuciya na rigar zaliban giyana. Abin dai kamar wuya a ganka a ganni. Da ma ka bar ni don kana jiran tsammani. Da haske da duhu cikin suwa aka nuni. To ashe dai ashe akwai abin mamaki. A yaƙi soja kawai nake mamaki. Ai a cikin daji saraki sai dai zaki. A fagen gudu malan ka zo ga doki. Aure ka san ai dole sai da sadaki. Kun ji kirarin da na yi wa 'ya'ya mata. Garzali na miko na zo da 'yar jita ta haba mata.